Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka dure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Turka shi, yanda Naziru sarkin waka ya fito yayi wa Bola Ahmad Tinubu wani zagi wanda yake faɗewa cewa dan iskan Jagaba ya karɓi ƙasa. A gaskiya abin da Naziru sarkin waka yi bai dace ba saboda ya zagi shugaban ƙasar Najeriya. Dalilin nan Atiku Abubakar bai kawo jari Najeriya ba. A wata majiyar mu yanda muka je cewa 'yan kungiyar APC matasa sun yi kudirin cewar sai sun kona gidan Naziru sarkin waka don dalilin zagin Bola Ahmad Tinubu da yi. Yanda a yanzu matakin da ake Naziru sarkin waka ya rufe duka akawun ɗinsa da ke amfani da su na social media. Haɗa da TikTok, Instagram har da Facebook. Hatta YouTube ɗinsa ya yi blocking nashi saboda ya yi abin da bai dace ba. Domin ku ji wannan sabuwar waka da Naziru sarkin waka ya yi, sai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Za mu samu filin ɗin bidiyon wakar yanda ya wallafa ta a social media. Naziru sarkin waka abin da ya yi bai dace ba saboda mutane da dama sun korafi da yi sun yi tir da shi akan abubuwan da ya yi bai dace ba. Naziru sarkin waka mawallafi ne wanda ya yi suna a jihar Najeriya, wanda ake kaddarawa daman shi dan PDP ne amma baya taɓa hanya da 'yan APC, yanda a kwanakin baya suka yi rikici da raran waka dalilin ya masa waka ya shiga mara hanci da kudindine. A gaskiya abin da Naziru sarkin waka yi bai dace ba saboda ya zagi sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmad Tinubu. A matamajiyar mu yanda muka jiyo cewar wanda Naziru sarkin waka yake faɗa a kansa to har yayi wa ma sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmad Tinubu congratulation na samun jihar Najeriya. Yanda Bola Ahmad Tinubu ya fito social media yake faɗin cewa da tsohon shugaban ƙasa da sabi sa tattaro su zo su gyara jihar Najeriya domin ta dawo sabuwa. Amma abin da sarkin waka yi Naziru bai dace ba saboda ya zagi Bola Ahmad Tinubu yanda matasa suka yi ca a kansa cewar shi daman yana da jiji da kai. A gaskiya abin da Naziru sarkin waka yi bai dace ba. Ku kasance da mu ku ji wannan waka da Naziru sarkin waka ya saki a yau Alhamis. Yanda za ku je can sai ku kalli wannan bidiyon namu har ƙarshen. Abinda lakabin wakar yake cewa dan iskan Jagaba ya karɓi ƙasa. To dai Allah ya sa mu kauta, Allah ya dacar da mu ya a cikin wannan yanayin da muke ciki. Yanda wasu suke faɗin cewa Jagaba ya karɓi ƙasa domin ya gyara ta ba ya ɓata ta ba. To Allah ya sa hakan amin sun amin. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma na comment don cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka dure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Turka shi, yanda Naziru sarkin waka ya fito yayi wa Bola Ahmad Tinubu wani zagi wanda yake faɗewa cewa dan iskan Jagaba ya karɓi ƙasa. A gaskiya abin da Naziru sarkin waka yi bai dace ba saboda ya zagi shugaban ƙasar Najeriya. Dalilin nan Atiku Abubakar bai kawo jari Najeriya ba. A wata majiyar mu yanda muka je cewa 'yan kungiyar APC matasa sun yi kudirin cewar sai sun kona gidan Naziru sarkin waka don dalilin zagin Bola Ahmad Tinubu da yi. Yanda a yanzu matakin da ake Naziru sarkin waka ya rufe duka akawun ɗinsa da ke amfani da su na social media. Haɗa da TikTok, Instagram har da Facebook. Hatta YouTube ɗinsa ya yi blocking nashi saboda ya yi abin da bai dace ba. Domin ku ji wannan sabuwar waka da Naziru sarkin waka ya yi, sai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Za mu samu filin ɗin bidiyon wakar yanda ya wallafa ta a social media. Naziru sarkin waka abin da ya yi bai dace ba saboda mutane da dama sun korafi da yi sun yi tir da shi akan abubuwan da ya yi bai dace ba. Naziru sarkin waka mawallafi ne wanda ya yi suna a jihar Najeriya, wanda ake kaddarawa daman shi dan PDP ne amma baya taɓa hanya da 'yan APC, yanda a kwanakin baya suka yi rikici da raran waka dalilin ya masa waka ya shiga mara hanci da kudindine. A gaskiya abin da Naziru sarkin waka yi bai dace ba saboda ya zagi sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmad Tinubu. A matamajiyar mu yanda muka jiyo cewar wanda Naziru sarkin waka yake faɗa a kansa to har yayi wa ma sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmad Tinubu congratulation na samun jihar Najeriya. Yanda Bola Ahmad Tinubu ya fito social media yake faɗin cewa da tsohon shugaban ƙasa da sabi sa tattaro su zo su gyara jihar Najeriya domin ta dawo sabuwa. Amma abin da sarkin waka yi Naziru bai dace ba saboda ya zagi Bola Ahmad Tinubu yanda matasa suka yi ca a kansa cewar shi daman yana da jiji da kai. A gaskiya abin da Naziru sarkin waka yi bai dace ba. Ku kasance da mu ku ji wannan waka da Naziru sarkin waka ya saki a yau Alhamis. Yanda
za ku je ku can sai ku kalli wannan bidiyon namu har ƙarshen. Abinda lakabin waƙar yake cewa ɗan iskan jagaba ya karɓi ƙasa. To dai Allah ya sa mu kauta, Allah ya dacar da mu ya a cikin wannan yanayin da muke ciki, yanda wasu suke faɗin cewa jagaba ya karɓi ƙasa domin ya gyara ta ba ya ɓata ta ba. To Allah ya sa hakan, amin summa amin. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku mana comment don cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima, mun gode.